kuma na rantse muku da Allah wannan maganan ina yin ta ne khalisan liwajhillahi. Duk wanda aka waye gari yanzu a zuciyar shi yana tamanni yana gurin Allah ya ba Isra'ila sa'a ta murƙushe Iran, na rantse da Allah munafiki ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda ka ba ma goyon bayan Isra'ila wai Allah ya ba ta nasara ta murƙushewa, amma wallahi muna goyon baya tare da addu'a Allah ya taimaki Iran ta murƙushe Isra'ila. Kuma duk wanda bai yadda da wannan ba, bai ji wannan a zuciyar shi ba, a ce a zuciyarka kana gurin cewa Allah ya arawa Isra'ila dama ta murƙushe Iran, na rantsi da Allah akwai munafunci a zuciyarka. Assalamu alaikum. Wannan sako ne a gurguje. Ina so in yada wannan bayanin na Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna. Allah ya kara man lafiya, zakin sunna. Kuma sara da saka baya hana gamji to. Allah ya kara man lafiya da tsawon rai. Dan Asadu Sunna a cikin al'umma aya ce ta Allah ko kaki ko kaso. Amma abin da nake so in gaya wa mutane, ko irin malamai Asadu Sunna sun yi Allah ya isa ga masu zalunta su ko ba su Allah ya isa ba. To Allah fa na kowa ne, in ka zalunci kowa Allah ya saka mata. Daga shekaran jiya zuwa yau, mutane suna yaɗa Asadu Sunna yana goyon bayan Isra'ila, baya tare da Iran akan wannan yakin da ake yi. To yan uwa abin da ya faru a takaice, wannan raddin da kuka ji Asadu Sunna yana yi, iya tabbatar da cewa wanda ma baya goyon bayan Iran munafiki ne. Inda ko ganshi a zaune yana wannan maganar, to ranar ya dawo ma karatu. Iya Iran ta shiga wannan yakin da Isra'ila, Asadu Sunna bai ma dawo karatu ba. Sun tafi hutun karatu saboda wani dalilai bayan sallah. Sai yanzu ya dawo. To abin tambaya, ina aka samo waccan maganar da ta yi kama da cewa yana goyon bayan Isra'ila? Ba haka bane ba. Munafikai ne mukiya sunna suka yanko inda ransu yake so suka hada dan bukatar su tabiya. Ku kuma wawaye da ba kwa gudun ku dauki alhaki daga kun jizance an yanko ba ku ji gaba ba ku ji baya ba, sai ka yada a pejin ka mutum 100 su ga comment su zagi gaba ɗaya, kai ma da ba kai ka hada shirin ba fa ka ga cikin wannan hisabin. Abin da ya faru shine sama da wata 6 da ya wuce, wata nawa? 6, rabin shekara, lokacin da Isra'ila ta matsantawa Hamas, wanda musulmai tana kashe su ‘yan Gaza, sai Iran ta ce tana goyon bayan Hamas, wannan Gaza din. To a lokacin ne Asadu Sunna yake cewa a Iran ba da gaske take ba. Kun ga anan ma tsabaki musulunci ne, kun ga me yake nufi? Yace idan Iran da gaske take tana goyon bayan Gaza, ta fito ta taimake ta. Dan me ka fi ni ƙarfi, kuma kana kusa da ni ana duka na, ka ce kana goyon bayana kuma ka ki shigan muni. Ban sani ba ko wannan misalin ya fito fili. Ce da haka wannan goyon bayan, abin da yake so ya ce maka, goyon bayan da Iran take wa Hamas yayi kaɗan. In dai da gaske tana goyon bayan Hamas, ta taimaka mata a yakin da Isra'ila take da kai ta. Dan Allah ‘yan uwa, ina magana ta yi kama da alaƙa da wannan abin da ake na yau. Ita fa wannan ɗin da ya faɗa, kuma ɗauka sun yi kama, ta kai wata 6, ba ta da alaƙa da wannan faɗan da ake. Shi ya tafi hutun sallah bai ma dawo karatu ba, aka fara wani yakin na Iran. Sai wani munafiki la'ananne mai bakin iyaye, wanda yake da hau a jikinsa baya jin tsoron haɗuwa da Allah, wanda bai zaɓi yawa kowa kadabi ba a 'yan social media sai masu karanta Qur'ani da hadisi. Sai iyanko waccan tsohuwan maganar, iyanki iya inda ransa yake so dan kawai isoki sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga shekaran jiya zuwa jiya aka ta zagin Asadu Sunna, ai wannan yaki da ake na yanzu da Iran da Isra'ila, ya ce Iran ma wasan kwaikwayo suke, ai Iran kaza. To kun gan shi nan, ra'ayinsa shine a ranka ma idan ka ji baka goyon bayan Iran yau a wannan yakin da ake, a ra'ayin Asadu Sunna kai munafiki ne. Kuma ran da ike wannan martanin ranar da ya dawo daga hutun sallah, yanzu ma ya dawo karatu, kwata-kwata ba ma ya karatu, bai dawo hutu ba ake cewa yayi wata magana. To muna roƙon duk wanda ya zama ɗabi'arsa shine iyanke gaba iyanke baya dan a soki masu yada addinin Allah cikin kowace kungiya suke, ba iyayen izala ba, ubangiji ya dora mai wahala da masifa a cikin rayuwarsa. Kowane ne in dai zaɓinsa neman ɗaukakarsa da sunansa
shine iƙizafi ga malaman addini na kowace kungiya ne. Duk wanda shi yake kirkirar wannan, shi kuma burinsa ya gani ya yada abin da za a zagi masu karantar da addinin Allah a kowace kungiya suke, ba iya da sunna ba. Muna roƙon Allah ya tarabce da masifar ta karfinsa. Allah ya dora masa bala'i da masifar da ya karfinsa. Alhakin malaman da suke karantar da addini. Wassalamu alaikum.